ka dibi mutanen da suke ansa mawadata a garinku da yawan su karancin shekarunsu daga 40 da wani abu 50 zuwa ka kai ta bincike wanda an ka ce wanga mawadaci ne ɗan kasuwa ne original a garinku ƙawata ta riga ta zanna ga ƙasa ta haujin kasuwanci ne ko harkoki ne za ka isko daga 40 ne abin da ya saba amma kuma kai yanzu shekara 20 ba ko da ko a ce 30 watakila shi wannan wanda ka ji cewa kudin sun zanna sai da ya shekara 25 yana yakkaran wahala kamin Allah shi saita shi ga hanyar da kudin suka yi ta tahowa haka nan ne ko ba haka nan ba ne ya baka labarin ya yi dako wani mawadaci da a cikin garin ga sai yake ba da labarin wani karon batta da ya gamu da sojoji a barikinsu lokacin ana garan mai ya za a yi a samu harka yi amma kawai sai kaddara ta kai shi barikin sojoji wanda ga yanzu duk sojojin da sun kasan shi to sai dai su mai escort aka ci hako mai saboda mi saboda Allah ta'ala ya riga kawo abu kai yanzu kaka taso ko kanka baka sani ba amma dole sai kaya kuɗi irin na wani ko kuwa Allah mai girma da ɗaukaka ya taimake ka harkokin sun samu maimakon ka bi a hankali a'a kai ma sai ka fantama irin yadda su alhaji wani da su alhaji wani wayanda ko da an kaihe ka su suna cikin wadatarsu akwai hankuri cikin wannan ko akwai gaugawa shi na sa akwai abin da ya kamata matasanmu su yi ƙoƙari su dinga la'akari da shi wata gina da za ka cewa wai ka yi ga matsayinka yanzu ba ita ba ce ɗan kasuwa kake shi ɗan kasuwa da ya san ciwon kai ne shi ne samu jari ya zan da ya je wurin oda kaya ko nawa yana iya zakuwa da su kuma ya biya ƙasa ma magana a baka shi sai ya yi ta ya balance ɗan kasuwan da ya san kai ne shi dai